Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwa musu ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan mun wayi gari cikin koshin lafiya. A ranar yau ranar Lahadi insha Allahu alazim insha Allahu rabbi zan ba da fa'ida ne akan masu neman ilimi ko handan Qur'ani ko sanin ilimi ma ko yarurruka. Dukkanin abin da ya zamo dai hadda ne na kwakwalwa, kwakwalwa ne za ta yi aiki. To shi kenan ga wannan fa'ida ɗin. Ana rubuta bismillah ƙafa 19 sanu ƙuri uka falatarsa aya ta 5 a cikin sabbi, ita ma ƙafa 19. To insha Allahu rabbi in dai mutum ya yi wannan aikin tsawon sati ɗaya, to insha Allahu za ya samu kyakkyawar fa'ida. Sannan za ya samu ilimi ma tare da kuma sanin fanni-fanni na yarurruka, musamman idan mutum yana maimaita lokaci bayan lokaci. Insha Allahu za ya samu abin da yake so. Sunana Mirafane a cikin garin Katsina. Lambar wayata 070-4303-9757. Kuma ita ce numban da nake WhatsApp da ita ga masu son yin tambaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.